kayi dace ka samo amarya kyakkyawa ce fa sosai. Maryama amarya har murmushi take yi, murmushi take na san ba fushi take ba. Ku gafara magauta mu ba ta ku muke ba. Ahmad fa'o ne lalle fa kayi mata, kazarta yan uba su ma ba ta su muke ba. Ku gafara magauta mai gidan ku yayi mata, ya magindi yake ma zani zo gare ki. Shawara ta zamba da buɗe kunnuwanki, kin san rayuwa ta aure dan haƙuri ake yi. Dauda lafazi na zo baitika nake yi, yan uwa da madange murmushi suke yi, murmushi suke na ga ba fushi suke ba. Dauda lafazi na zo zana gaida baba, baba na amarya yau ka isa barka. Yarka ta yi aure za ta je gidan mijinta. Murmushi kake kai ma ba fushi kake ba. Ku bani sauti domin in je na gaida mama, mama ta amarya yau zan yi mata barka. Yarta ta yi aure za ta je gidan mijinta. Baban ango Allah kai rahama gunka, canja min kiɗa domin zani gaida mama. Mamar ango ke ma dole na sanya ki. Dauda lafazi na zo zani sa abokai, abokanan amarya a cikinsu zan yi mata. In za ku bani ni dai zan zaɓi Fatimata, zan gaida Amina har Maryama tana nan, Amu Hani tana nan, Fatimata ma tana nan, ga Hindu tana nan mai murmushin kumatu. Abokanai na ango a gurin ku zana sauka, Ibrahim naji Sanusi yana yabaka, ga Nasir yana nan, Atiku ma yana nan. Dauda lafazi nan ne zana yo tsayawa.